Hi guys and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yana na samu $1,000 a cikin wannan site din ta yadda na yi amfani da small kuɗi, wato na yi a growing karamin kuɗi wanda dala 100 da wani abu ne zuwa dala 1000 da wani abu kamar yadda kuke gani for now yanzu haka. So zan nuna muku step by step strategy da na yi amfani da shi, wato hanyar da na bi wanda kai ma I hope idan ka bi step by step yana na bi za ka yi making like abin da ya fi wannan ma a cikin wannan site din. Okay, so kafin mu fara bidiyon kar ku manta da subscribe mu channel din nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share din sa, annan kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu, dukkan da ku samu link din su a description na wannan bidiyon. So da farko wannan site din kamar da kuke gani already ga waɗanda suke ta tunanin ko irin za su tafi ko kuma some irin makamancin irin wannan za su iya warewa, ko kuma saboda akwai waɗanda suke magana like idan wannan ɗinsu suka tafi emergency, wato suka tafi maintenance under naira ɗin sai mutum ya yi tunani. So kamar da kuke gani wannan certificate ɗinsu ne wanda aka bayar so before ma a yi wannan ɗin a wannan site ɗin. So da aka baka da wani matsala wanda muka dawo za mu ga ƙarin bayani nan game da certificate ɗin kamar yadda kuke gani ga everything. So an sa hale musu like ba wa irin site bane, kun gane, wanda gaskiya irin na da su tafi haka kawai ɗin nan, ko da su dai zo ya daina aiki but ba wai irin nan kusa ba, so za ka iya making one ba su da wani problem. Okay, so idan muka dawo kamar da kuke gani a nan wajen, so abu da farko za ka fara yi shine recharge, wato za ka yi recharging na account ɗinka. So za ka zo nan bottom da ka saka deposit kamar da kuke gani. So in muka clicking akan bottom ɗin deposit, so za ka iya deposit ta hanyar amfani da USDT ko kuma TRX, wato dala kenan. Minimum dala 5 ne za ka iya deposit, ko kuma ka zo nan wajen legal tender sai ka zo nan wajen da aka saka under naira, so sai ka yi deposit using naira. So a nan wajen minimum na deposit 5,000 ne, wato 5,000 sai mi kasa sai ka danna submit kamar yadda kuke gani. So in muka danna submit, so za mu dan jira shi so that za a kai mu yanda za a baka account number wanda za ka yi transfer. So idan kai transfer din that's all, sai ka dawo za su maka funding kuɗin ka ana. So kamar da kuke gani yanzu gashi sun kawo mu nan wajen, ga account number nan, ga sunan bankin, ga sunan account ɗin da za mu gani. So the only thing abinda kawai za ka yi yanzu za ka kufa wannan account number, sai ka je a cikin account ɗinka sai ka yi normal transfer. So after ka yi transfer na wannan 5,000 ɗin ko kuma yes ka yi transfer na daidai kuɗin da amount ɗin da ka saka, kawai sai ka zo ka yi clicking akan I faith completed check my deposit kamar yadda kuke gani. So kana clicking akan wajen, kawai idan ka dawo za ga deposit za ga kuɗin ka ya hau kan dashboard ɗinka, wato ya hau kan balance ɗinka kamar yadda za ku ganawa for now. So haka za ga kuɗin ka ya hau kan wannan ɗinka. So za ka iya using naira ko kuma ka yi using wannan kamar yadda kuke gani. And then sai kuma ga waɗanda suke buƙatan compensation. So idan kana so, wato abin da nake nufi shine idan ka yi asara a dawo maka da kuɗinka, ko a dawo maka da like irin kaso 80 na kuɗinka, ko kuma even wani lokaci ma sukan dawo mutum da 100% na wannan kuɗin. Okay, so abin da za ka yi, za ka zo nan wajen da aka saka calculator ɗin nan. So idan muka zo wajen calculator kamar yadda kuke gani, so a nan wajen za ka rubuta amount ɗin kuɗin da kake da shi. Misali let's say mu ce dala 10 ne. So idan kai click ka saka dala 10, sai a nan wajen mu duba ƙasan nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan, so make sure za ka bi wannan stage ɗin. Ga stage na farko sun faɗa maka da kuɗin da za ka shiga trade, ga stage na biyu nan, ga stage na uku, ga stage. So muddin ka bi wannan stage 8 ɗin nan duka kana shiga trade da shi, and then kai loss na wannan kuɗin, so kawai idan ka koma za su baka compensation, za su mayar maka da, amma make sure ya kasance kai amfani da wannan stage ɗin. So za su mayar maka da kuɗinka 100% ko kuma 80% na wannan kuɗin, so sai ka ci gaba da trade naka. So make sure in kana so za ka iya. A nan wajen muka zo wajen beginner ɗin nan, so akwai taxes a nan wajen wanda mutum zai iya yi, wanda like idan kai sabon user ne, so idan kai wannan tax ɗin akwai wannan da za su baka. And then ga waɗanda kuma ba su da capital, waɗanda su ba su da capital kwata-kwata ne, so still dai za ka iya making capital a cikin wannan site ɗin. Ga wani waje nan da aka rubuta simulation nan kamar da kuke gani. So idan muka clicking akan wajen simulation, za su baka demo account mai dala 20,000, ko kana danna wajen simulation automatically like barna wannan. So automatically kawai za ga a wajen za ku ga akwai 20,000, kun ga a under simulation ne. Okay, bari na yi refresh, ko na ƙona ne ma I don't know. So okay, so da ni nawa kun ga babu shi yanzu for now, babu na ƙona.
So kawai kana zuwa wajen simulation nan za su ga sun maka providing din demo account da $20,000. Wannan $20,000 din ana so ka yi growing din shi. Idan ka mai da shi 30,000 za su baka TRX guda 5. Idan ka mai da shi wannan ya fi haka, like idan ka mai da shi I think dubu nawa ne kuwa, like akwai time ɗin da idan ka mai da shi miliyan 5 ma za su baka iPhone 17 Pro Max ne. Amma na san na ce 17 wani zai ce a to ta za a kawo mishi, so maimakon a kawo maka za su baka daidai kuɗin da yake na wannan wayan ne, so that za ka iya cire kuɗin sai ka je ka siyo wayan ko kuma ka yi wani abu da kuɗin da abin da kake so. Okay, so muka zo like bari na ga campaign ɗin wannan okay, muka shiga. So kamar yadda kuke gani ga reward ɗin simulation ɗin nan, kamar yadda kuke gani gashi nan idan ka mai da shi 30,000 za su baka TRX guda 5 cash wanda za su baka account ɗinka, you know. Sai idan tier 2 kuma idan ka mai da shi 50,000 za su baka TRX guda 10. Idan ka mai da shi 400,000 wannan kuɗin da suka baka kenan 20,000 ɗin nan, so za su baka 10 USDT $10. Nan in ka mai da shi miliyan 1.5 za su baka wata kyautar mashin physical ko kuma su baka daidai kuɗin wannan mashin ɗin. Idan ka mai da shi miliyan 5 shine za ka ci iPhone 17 Pro Max ko kuma su baka kuɗin da yake daidai da wannan iPhone 17 Pro Max ɗin kamar yadda kuke gani. So make sure waɗanda ba su da capital za ka iya participating akan wannan, you know, just kawai za ka wannan ne sai ka zo wajen simulation ɗin nan. So da ka zo wajen simulation, that's all, kawai za ka iya fara trade. Za ga sun baka 20,000 ko ka buɗe account ɗin, kawai za ga 20,000 a wajen sai ka fara trade da shi, you know. So za ka iya wannan kun ga ta wannan hanyar za ka samu trade, za ka samu capital wanda za ka fara trading. And then the lastly kuma shine yadda ake yin trading ɗin. So ga waɗanda ba su iya trading ɗin ba already, in ba ku manta ba suna da wannan signal group wanda suke providing signal wa mutane. So za ka iya using wannan signal group ɗin wanda zan muku dropping link ɗin shi ma a description. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan shine signal group ɗin. So duk bayan mintuna suna dropping signal kamar yadda za ku gani. But amma kamar yadda na faɗa akwai wannan da na ce zan muku bayani shine strategy da nake aiki da shi. So kamar yadda kuke gani strategy da nake amfani da shi ko da yaushe idan na zo abin da nake looking, ina duba yanayin yanda chart ɗin yake tafiya, wato yadda wannan colors ɗin suke tafiya. So wani lokaci idan ka zo za ku ga yana ba da 5 a jere. Idan ya bada ja guda 5 sai ya bada green guda 5. Idan ya bada ja guda 5 sai ya bada green guda 5. So abinda za ka karanta kenan da farko idan ka zo kafin ka yi taking trade, you know, kafin ka yi taking trade ka yi kokari ka yi understanding wannan, you know. So kun ga kamar yanzu wannan gashi nan pattern din yana kokarin ya canja ne, ya ne yanzu ya kuka ga yanda yake bayarwa. Misali mu cire wancan jajaye da ya bayar a jeren nan, kun ga yanzu ya fara bada green 1, ja 1, green 1. So yanzu me za mu yi? So yanzu for me ni ba zan shiga trade ba, zan yi waiting nashi ne in samu confirmation. Menene confirmation? Yanzu idan naga next ya bayar akan ja, so ina expecting next kuma da zai bayar akan green ne, kun gane. So nakan yi amfani da wannan daman ne ta yadda zan iya zuwa like kwata-kwata bai fi na yi trade 3 ba, but amma idan na yi wannan trade 3 saboda na zauna na nutsu irin na samu confirmation mai kyau, so nakan dan shiga da ni da kuɗi mai yawa. But amma ba in baka shawarin kai yi haka, kun gane. Ba in baka shawarin kana shiga da kuɗi mai yawa, ka shiga da abin da ko da ka yi asaran shi is okay. So zan yi amfani da wannan dama idan na dan shiga da kuɗi mai yawa, so lokaci sai ga irin trade kaɗan na yi amma na samu riba mai yawa. Kun ga yanzu yana bada green 1, ja 1, green 1, ya sake bada ja. So yanzu zan iya ce zan saka wannan ɗina akan ja akan green, you know. So misali bai in shiga da $50 misali, sorry. So sai in cire na shiga yanzu da $50. Okay, kamar yadda kuke gani. So just abin da nake karanta kenan. So yanzu for example idan na yi win na wannan trade ɗin, so misali in na yi win na wannan trade ɗin ma zan iya haƙura sai wani lokaci bayan wasu mintuna ko bayan wasu awanni tukunna in sake dawowa, ko kuma in sake nutsuwa in sake samun irin wani trade guda ɗaya mai kyau. Maimakon kun gane instead of yanzu in ta shiga ina ta shiga, nakan zauna ne in kalle shi ya bada wannan ya bada wannan, but amma in dan samu wani setup guda ɗaya mai kyau sai na shiga trade akan shi ta yadda idan ina samun profit akan wannan is okay dan iya tafiya abina ma. But amma da yawan mutane
wow, kun gani abin da nake faɗa muku, you see ba, kun ga ya sauka, kun gani green ɗaya ja ɗaya, green ɗaya ja ɗaya, green ɗaya ja ɗaya. So yanzu inda wani ne sai ce zai ci gaba da yin trade ɗin. So for me yanzu yanda na ɗan samu wannan, kun ga na samu wani riban dala 40 da wani abu. So zan iya ce zan haƙura yanzu da trade ɗin, sai bayan wani lokaci zan ci gaba da yin trade ɗin bayan wasu mintuna ko ba, you know, saboda yanzu dumo ka takura za ka ci gaba da yin trade ɗin, so za ka iya loss na wannan kuɗin. Ko kuma idan zan yi trade ɗin, so zan zauna in ta kallon shi har sai na sake samun wani setup mai kyau. Kun gane? Yanzu kamar yanda wannan yanzu na samu wannan, ba zan ce yanzu kawai next kuma kawai yanzu zan saka akan ja ba, a'a. Saboda anytime idan ya dan bada haka zai iya canja pattern din. So amma tunda na samu ɗaya mai kyau, so kawai sai na rabu da shi, so that kawai idan sake jiran a sake samun wani pattern din mai kyau, sai dan sake yin trade ɗaya haka akan shi ko kuma trade biyu. Dole kun ga gashi nan akan ja din ya sauka, but amma kun ga irin abu ne wanda in ka zama greedy irin mai buri haka, sai ga kuma abin da ka samu din ma ya tafi. But amma in ka dan samu riban ka, just sai kai waiting ka sake samun setup mai kyau, banda kuma over trading irin ka yi ta yi da yawa. So wannan shine step by step yanda na ke bi. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi.